Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Rikicin Duniya. Shirin da ke kawo muku labaran abun kaico banta ajibi wani lokacin hadda na ban dariya. Haka kuma a cikin shirin mukan kawo muku kimiyyar Allah buwayi gagar misali. To a cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa al'umma a ƙasar nan sun fara kokawa saboda halin tsitsi na kuncin rayuwa da suka tsinci kansu a ciki. Wallahi baya yiwuwa, tunda kaga yanzu bana dama da zan ci abinci wadace ni. Yin kashe naira 2,000, 3,000, 4,000 a ciki na ni kadai. Gaskiya magana ta Allah, gaskiya ni dai a gani na a wannan yanayi da muke ciki fa ba magana wani ci gaba ba. Tsakani da Allah. Sannan kuma za ku ji cewa wata dattijuwa ta yi arangama da wani jariri a tsoron gidanta wanda ake kyauta da cewa yadda shi aka gudu. Yaro a shimfiɗa ina ta tanyar kuka ita bata iya ɗauka sarraheni na ɗauki shi. Gaskiya fari ne tas na ɗauke shi haka yaro a gunnan na karanta ayatu kursi na bismillah na ɗauki yaro na rungume shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari da ya faru mun yi takaici kwarai da gaske. Al'ummar unguwar tudun rubuɗi da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo sun wayi gari da alhinin rashin makwabcinsu da wasu ɓata garin 'yan sara suka da suka daɓa masa wuƙa domin karɓar wayarsa ta salula. Ni matar shi ce. Zuwa aka ce an kashe shi. Sun ƙwace waya da kuɗin gurinsa sun taka mai abu a wuya ya rasu. Muka je asibiti aka auna shi aka ga wuka nan ko wuka ce ko dan budane suka cika masa a gefen makogoron a nan take biyo su tun ina ihu shine biyo su yazo ya faɗi hanya. Sannan kuma za ku ji mu da rahoto na musamman akan ƙurajen fuska da ake kira da pimples wanda masana suka bayyana cewa suna ɓata wa mutane rai ta hanyoyi da dama. Su waɗannan manyan ƙurajen za su iya haifar da tabo kuma suna da wuyar sha'ani wajen warkewa. Kuma muna nan tafa da rahoton nan na kundin hikaya kana kuma mu karkare shirin namu da ra'ayoyin masu sauraro waɗannan da ma waɗansu labarai na abin haushi ta ajibi har da na ban dariya na nan tafa a cikin shirin rikicin duniya na wannan rana. Sunana Mustapha bin Adam da ke rike da akalar gabatar da shirin a wannan lokaci. Mai sauraro da fatan za ku ta zama domin fara warwarar daburmar zaman taɗin shirin namu na wannan rana. Da batun halin kaka na kayi da kuncin rayuwa da waɗansu al'umma a faɗin ƙasar nan ke kokawa bisa halin kunci da kuntata da kuma yunwa da talauci da ke damunsu wanda a da sukan samu su yi kalace sau 3 a rana amma sai ga shi sau 1 a wannan karan ma yana nema ya gagare su. Wallahi baya yiwuwa, tunda kaga yanzu bana dama da zan ci abinci wadace ni. Yin kashe naira 2,000, 3,000, 4,000 a ciki na ni kadai ba ni kuma ina da karkashin iyalai suna hannun Allah suna hannuna. Ina da jama'a da sun kai mutum 12. Ni kuma a matsayina na ɗan Najeriya ga sana'ata ba na samun ci gaba ana samun walwalar da zan ci da iyalina. A da so nawa kake cin abinci? Da yin ci kamar sau 3. A yanzu fa? Yanzu yin ci sau 1 in haƙura in yi maleji. Kaga ai bai dace ba a matsayina na ɗan Najeriya kuma. Ka gani? Iya da kyau Allah sassauta mana. So abun kamar haka ne. Ko da ne mutum ɗin zai samu abun da yake ci ne za ga zai same shi ba irin kamar yadda yake da ba. Misali, it's not even affordable. Misali, ya samu abin da yake bukata misali isasshe ko kuma da hike na prices da ake samu shi ma yana affecting jama'a misali da in you can manage 3,000 to ka ci abinci 3 square meal in a day amma yanzu misali you have to use like 5,000 to 6,000 so haka dai abun yake gaskiya. Alhamdulillah muna godiya ga Allah don wannan lamari Allah ne ya kawo bayan shi mashi zai kawo mana mafita amma duk bakin da Allah ya tsaga ai baya hana shi abin da zai ci sannan kuma wannan lamarin mu koma ga Allah dai mai ta neman taimako a gare shi zai kawo mana mafita ya kuma kawo mana saukin lamari gaskiya ga yanzu ina godiya ga Allah ga duk halin da na tsinci kaina ina ci
gwargwaro alhamdulillah, amma irin yadda nake tuna na baro mahaifiyata tana jira na diya da na ɗauko abincin ina tuna ta fi ni bukata bana ma jin daɗin abin kamar yadda nake jin shi a daɗin, domin kuma wannan abin yanayi ne ya zo da haka. An yi lokacin da ba mahaifiyan tawa ba, 'yan uwa ma ina da daman taimakon su, yanzu kuma yanayin ya canja fiye da da. To amma lokaci ne, Allah ya muna mafita ya zaba mana mafi alkhairi. Sai dai masana ingancin abinci da noma irin su Dr. Garba Sale, malami a tsangayar koyar da aikin noma da ke Jami'ar Ahmadu Bello a Zaria, ya bayyana cewa babu maganar karancin abinci a faɗin ƙasar nan, domin kuwa an bakari ne tun ran tubani. Gaskiya dai a wannan ƙasa tamu tana da duk abubuwan da ake nema na ci gaban harkar noma, in har ita gwamnati da kuma mutane za su mai da hankali akan wannan al'amari. Na farko dai Allah ya hore mana kasar noma, domin duk inda ka duba a Najeriya ko me ka shuka zai iya fitowa. Najeriya da ita da Brazil suna ɗaya daga cikin ƙasashen da a duniya Allah ya albarkace su, ko menene ka ɗauko ka shuka zai fito. So ya kamata a ce mun yi amfani da wannan dama domin mun ciyar da ƙasar mu gaba, musamman nan yankin namu na arewa. Misali yanzu idan ka ɗau Kano, a Kano muna da madatsun ruwa masu yawa. Idan da za a ce za mu yi amfani da wannan da madatsun ruwan ya kasance ana noman rani ko da yaushe kuma ana noman damuna, to Kano kadai za ta iya rike Najeriya. So ni ina ganin harkar noma tallafi take bukata na gwamnati da kuma masu hannu da shuni su shiga wannan harka ta noma da kiwo, domin idan har za su shiga za a zuba kuɗi, to gaskiya za a ga ƙarshen wannan yunwa. Bai ma kamata dama a ce ma a nan Najeriya muna kukan abinci ba, har muna tunanin cewa sai an shigo da shi daga ƙasar waje. Saboda haka ita gwamnati ce kamata ta taimaka wa na karkara in ya noma a kawo shi gari abinci ya wadata har mutumin gari ya samu mai. Gaskiya magana ta Allah, gaskiya ni dai a gani na a wannan yanayi da muke ciki fa ba magana wani ci gaba ba, tsakani da Allah. A ɓangare na masu sharhi akan al'amuran yau da kullum kuwa, ina ganin cewa akwai hanyoyi da dama da al'umma tare da gwamnati za su bi domin shawo kan wannan matsalar, kamar yadda Kwamarat Haruna Ibrahim Nasarawa ke bayyanawa. Wannan wani yanayi ne wanda ya zo ma kasar a iya cewa ta kowane bangare, duk da shike za a iya ganin farashin kayan yana ɗan sauka kaɗan, sai dai a matsalar da ake samu a kuɗin sayan shine ke wahala, saboda in ka lura mafi yawancin ƙarin janye tallafin man nan ya janyo yawancin masana'antu sun rage ma'aikata, sannan kuma wanda suke aikin kuɗin hayan da suke biya na sufuri yana janye mafi rinjayen abin da suke samu. Idan masu albashi ne, kuma wanda ake biya yau da kullum ne, su ma in mutum ba ya samu kuɗin mashin ɗin da zai hau ya je gurin aikin ko mota shi ke janye mafi rinjayen kuɗin. Sannan kuma an ka lura akwai matsalar wutar lantarki wadda ita kanta ta shafi harkokin gudanarwa na masana'antu da sauransu. Su waɗannan su ne manya-manyan matsalolin da ake samu wanda ya haifar da mutane su tsinci kansu a wannan yanayin. Ko da kuɗin mutum ya samu zai ga kuɗin ba su da aukin da za su iya biya mai buƙatar shi da zai iya ciyar da iyalansa a gidan shi. Kuma ballantana kuɗin suna wahalar samu. Yana daga cikin dalilan da ka lura yanzu za ka ga mabarata sun karu a dukkan majami'a ko masallacin da ka je, za ka ga mutane suna roƙo a taimaka musu da abin da za su ci. To fatanmu dai Allah ya kawo mana ɗauki ga dukkanin wani halin kunci da al'umma ke fama da shi. To daga batun yunwa sai kuma batun rashin imani da waɗansu matan ke aikatawa ta hanyar jefar da jariran da suka haifa ba ta hanyar aure ba, kamar yadda wata mata ta yi arangama da wani jariri da aka yar a bayan ƙyauren gidanta. Koya aka haihu a ragaya? Sunana Asabi. Me ya faru a wannan unguwa a yau? Wallahi a jiya da daddare aka kawo mana jinjiri, aka zo aka shimfiɗe mana shi. Da aka shimfiɗe mana shi a gunnan a bayan ƙyaure. Matar gidan tana ta jin kuka sai ta fito. Da ta fito ya take ta a zo a kira mutane su zo su ga ikon Allah. An zo an ajiye mata da a bayan ƙyaure. Sai aka kira, sai ta je yaro ije kira dan almajiri. Da dan almajiri ije kira mu. Sai muka zo yaro a shimfiɗe ina ta tanyara kuka. Ita bata iya ɗaukar sabahini na ɗauke shi haka yaro a gunnan na karanta ayatu kursi ne bismillah na ɗauki yaro na rungume shi. Ka tofa
masa sai na rungume da na rungume na ji daka na dauko zani na goya yaro to katace ni dai na goya dahi aka ce an je gidan mai gari sai na tafi na ce an je a gayowa mai karkahi aka gayowa mai karkahi sai izo gunnan izo komanda ne ne komanda aka je ibidilanci aka je aka dauko shi izo gunnan dan haba zan bude ba dan da na kallaci fuskar sa na gashi ne ba sannan na bude masa kamar karfe nawa na dare aka ajiye kamar karfe 8 na dare ya ice ba zai iya daukar da ba da na gaigaya masa maganganun da nake faɗa yanzu ya ice ba zai iya daukar da ba sai na ce to ni ga zani na goyo bari in dauki yaro an lullube hilib na dauki da ko ba a ga ko yana kama da wani ba gaskiya ba mu gani ba ina za mu kalli kama a nan guri amma an ce kyakkyawa ne yara gaskiya fari ne tas sai kina ji kamar abu muke shi ya kuka ji wannan al'amari a wannan gari gaskiya mun ji ba daɗi wani jan hankali zaki ga mata da matasa dan ganin an guje irin wannan al'amari ya dai mu ce ubangiji Allah ya tsare mu Allah hirya mana zira'a abinda za a ce kenan. To a nasu bangaren shugaban kwamitin bijilanti na yankin Dangoro wanda aka kai musu rahoton ganin wannan jariri ya bayyana yadda al'amarin ya kasance. Farko dai sunana Yusuf Suleiman Yusuf ni ne kwamanda na bijilanti da ke garin Dangoro. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amari da ya faru mun yi takaici kwarai da gaske abinda muke ji a wasu gurare kuma sai gashi Allah ya kawo mana shi to ubangiji Allah ka shirya Allah ka kiyaye ubangiji Allah ka kiyaye mu Allah ka shirya mana zuri'a gaba da baya. Lokacin da kuka samu wannan jariri yana raye ko kuma dai akwai alamun rashin lafiya tare da shi tun daga sanyi ana fama da shi. Ai wannan yaro lafiya kalau yake fes da shi an wanke shi an sa masa kaya an zo an dan shimfiɗe shi kawai. An ce fari ne jajir. Kwarai da gaske ko fari ne kar. Son kowa kin wanda ya rasa. Kuma ba a gano ko yana kama da wani ba. To ai da yake dare ne ba za mu iya tantancewa ba. Kwarai da gaske. To fatan mu dai Allah ya shirya mana zira'a. Su kuma masu irin waɗannan ɗabi'a Allah ka shirye su ka ganar da su hanya ta farkin gaskiya. To anan kuma al'ummar unguwar Tudun Rubuɗi da ke yankin karamar hukumar Ungwaggo ne suka wayi gari da alhinin rashin makwabcinsu da wasu ɓata gari 'yan sara suka suka kashe shi ta hanyar caka masa makami don karɓar wayarsa ta salula. Wannan mummunan al'amari dai ya faru ne a daren jiya a kwanar shiga gidan bawan Allahn bayan da ya dawo daga kasuwa, inda miyagun suka buƙaci marigayin Hamza Sama'ila da ya ba su wayar hannunsa, yayin da shi kuma ya nuna san ba za ta taɓa ba wai bindiga a ruwa ta hanyar miƙa musu wayar hannun nasa salin alin, wanda nan take suka far masa da sara suka. Kamar yadda shaidun gani da ido da suka nemi a sakaye sunayensa suka bayyana mana. Zainab Awal ita ce matar marigayi Hamza Sama'ila da ta bayyana yadda ta samu labarin rasuwar mijin nata. Ni matar shi ce. Zuwa aka ce an kashe shi. Sun kwace waya da kuɗin gurinsa sun caka mai abu a wuya ya rasu. A kafin hakan ta faru ya taɓa baki labarin ko bayanin akwai wayanda suke takun saka da shi ko kuma wanda yake zargin suna bibiyar shi akan wani abu? Bai taɓa. Yara nawa ya rasu ya bari? 4. Menene fatan da kuke tun daga shi jami'an tsaro sun ji da kuma mai unguwa abin da kuke da bukata gwamnati da hukumomin tsaro su yi akan ganin cewa an bi haƙƙin ku? Fato mana haƙƙin mu idan Allah zai sa hakan ya samu. Malam Ɗanliti Ahmadu Garba shine mai unguwar yankin Tudun Rubuɗi ya yi mana ƙarin bayani yadda aka yi ta ɗawainiya da marigayin bayan faruwar lamarin. To jiya da dare misalin 12 saura minti 14 sakataren mu yan bijilin na sabuwar gomaja ya kira wani yake ga min ga wani bawan Allah an cika masa wuka masu kwacen waya ya faɗi ya mutu shi yasa da abin da yake fito in zo mu je wajen. To a lokacin na yi kokari ina fitowa ne kuma sai na kirawo DPO dina na Bacirawa ina ga masa ce masa ba shi da mota dan Allah ya zame mu dauko gawan nan mu zo da ita. Haka na dawo wajen sakatare na ce sakatare aiki fa ya dawo kanmu ya zame nan al'umma unguwa suka haɗu kowa ya fito yana faɗa albarkacin bakinsa da karshe dai sakatare da jajircewa sai ya tafi bakin titi wajen karfe 1 saura wani mai ya kurkura zai wuce muka dauko shi muka zo muka yi wa mai taro mai sisi muka hada muka dauke gawan nan muka je asibiti daman DPO already ya ce mana ga yan sanda nan ya aje mana duk abin da zamu yi neme shi muka je asibiti aka auna shi aka ga abin nan ko wuka ce ko dan budane suka cika masa a gefen makogoransa irin jijiyar nan ta wuya a nan take biyo su tun ina ihu shine biyo su ya zo ya faɗi a hanya sandun da al'umma ma suka gan shi kenan har aka sanar da mu. A ƙarshe dai ya sha alwashin yadda za su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro a yankin nasu da ganin kuma an hukunta waɗanda suka aikata wannan mummunan al'amari. To Allah muna roƙonka ka shiga tsakanin nagari da mugu ka kuma yi mana katangar ƙarfe ga irin waɗannan ɓata garin miyagun al'umma da ke cikinmu.
Allah kuma muna roƙon ka shiryar da su ka ganar da su ta farki na gaskiya. To mai sauraro kada dai ku sha'afa kuna sauraron shirin rikicin duniya ne daga nan tashar Amasco Radio mita 90.7 a zangon FM. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na yanar gizo www.amascoradio.ng ko kuma kai tsaye ku garzaya dandalinmu na YouTube domin kallo da sauraron dukkanin shirye-shiryenmu musamman ma shirin rikicin duniya. A don haka kafin shirin namu ya ɗora bari mu ɗan tsahirta. Ina masu buƙatar hutu takaicin abin kwanciya ko kuma masu ciwon baya da kaka na kayan rashin samun isasshen bacci cikin nutsuwa saboda rashin kyawun abin kwanciya? To albishirinku Alhaji Ibrahim Kalgo Benches dila na kowane irin nau'ikan katifofin Royal Form kamar su Royal Gallant, Marvel, Economic Royal Elite, Orthopedics wato ta masu ciwon baya da murmushin amarya da kuma hadika ture har ma da masu muggan mafarki saboda rashin samun nutsuwa akan abin kwanciya ko ku amare masu son kece renin katifar kwanciya har ma da uwar gidan da take son faranta wa mijinta ta hanyar sake abun kwanciyarta har ma da katifar yara da fulo masu inganci kala-kala. A don haka Alhaji Ibrahim Kalgo Benches na maraba da ku domin samun dukkanin nau'ikan katifar Royal Form da ma fulallukan masu laushi da sanya bacci cikin nutsuwa. Za ku iya samun Alhaji Ibrahim Kalgo Benches a shagonsa da ke lamba 5 Ibrahim Tayarot daura da Garba Karfe Fage ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe su akan lambar waya 08025716838. Katifin Royal Forms siyan nagari mai da kuɗi gida. To madalla barkanmu da dawowa yanzu kuma shirin namu na rikicin duniya zai dora. To yanzu kuma za mu je ga rahoton masana da ke nuni da cewa ƙurajen fuska da ake kira da pimples suna ɓata wa mutane rai ta hanyoyi da dama. Wannan cutar fata mai ciwo tana kuma kama matasa da mata da dama wacce galibi ke haifar wa mutum ya dinga ganin kamar ba shi da wata kima saboda munin da ƙurajen ke sanya wa fuskokinsu. Wani lokacin ma takan kai mata ga yin shafe-shafe domin yin ɓaddabami amma idan aka yi rashin sa'a sai kaga ƙurajen sun ƙara taɓalɓale musu fuskar ta koma kamar wata ba su ba. Wani lokacin sai kaga sun koma yawo da liƙabi domin sakayawa. Wakiliyarmu Rabi'atu Abdurrahman Hassan na ɗauke da ci gaban wannan rahoto. Wannan cutar fata ce mai ciwo tana kama matasa mata da dama wacce galibi ke haifar wa mutum ya dinga ganin kamar ba shi da wata kima sannan kuma yakan sa shi ya yi amfani da wasu magunguna da ba su dace ba. Abu ne mai wahala kasancewar matashi mai fama da nakasa a wani bangare na jikin shi da abubuwa masu sosa zuciya da ya danganta da duk matsin lamba da ke tattare da rayuwar sauyawa da kuma ƙuruciya mai daɗi. 'Yar Afirka ta Kudu mai suna Lolanti Okole tana ɗauke da ƙarin matsala da za ta rayu da ita tsawon shekarun makaranta wacce ta jefa ta cikin yanayi mara daɗi. Lonati 'yar shekara 26 da haihuwa ta yi fama da pimples tsawon shekaru abin da ya haifar da manyan jajayen ƙuraje masu zafi da ke fitowa daga ƙasan fatar ta. Sabanin pimples da ake gani ko da yaushe su waɗannan manyan ƙurajen za su iya haifar da tabo kuma suna da wuyar sha'ani wajen warkewa. Wannan mummunan nau'in ƙurajen na samuwa ne a lokaci da ƙwayar cutar bacteria da matsananciyar ƙwayar halittar fata suke makale a 'yar ƙofa abin da galibi yake haifar da kumburi sosai. A tattaunawa da Luna tai da jaridar TRT ta bayyana cewa ba ta iya kallon fuskarta a madubi. Mutanen da ba su san yanayin pimples din nata ba suna tsayar da ita akan titi su dinga tambayar ta menene yake faruwa da ita. Wasu na damuwa ta yadda suke so su taimaka mata. Maluna ta bayyana cewa ta gwada magunguna mabambanta da aka bata shawara akan ta jaraba amma babu ɗaya daga cikin su wanda ya mata aiki. Abu mafi muni shine ko da kyakkyawar shawarar daga makusantanta tana sakawa ba ta jin daɗi. Yawan saka mata ido da ake yi yana iya tunatar da ita cewa ta sha bamban da sauran yara mata. Ta yi ƙoƙarin ta dinga yin kwalliya amma ta fahimci cewa idan ta yi kwalliyar wajen baƙin launin pimples ɗin yana sawa kwalliyar ba ta yin kyau. A cewar hukumar lafiya ta duniya WHO cutar ƙurajen fuska tana daga cikin cututtuka na gaba-gaba guda 5 da suke da kaso 80 wajen haddasa cututtukan fata. Tana iya bayyana a kowane bangare na jiki da suka hada da fuska, kafada, gadon baya da hannaye kuma suna iya
kasancewa masu wuyan sha'ani. Kurajen pimples suna buƙatar yin magani akai-akai kuma zai iya kasancewa da tsada gwargwadon munin cutar. Rabia Abdurrahman Hassan, Rikicin Duniya. To madalla an gaishe ki Rabi'atu Abdurrahman Hassan da wannan kokari da fatan kuma ba za ki nisa ba. Yanzu kuma za mu je ga Hajara Adam Ladan 'yar mutanen Ajumawa a cikin sashin nan na kundin hikaya. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a wannan sashi na kundin hikaya. To har yanzu dai muna nan a karatun littafin nan mai taken rumfar bayi, kuma idan ba a manta ba a karatun mu na baya inda dakata ne inda muka ji su Juwairiya suka je gidan wannan dan kasuwa domin kulla alaka da siyar Rima, kuma muka ji inda wani daga gidan ya zo yana yi wa Juwairiya magana, shin ko me manufar shi akan ta? Anan muka dakata, yanzu ku za mu dora. Juwairiya ta ce tana dukar da kai, ya saki wani irin shu'umin murmushi yana karewa jikinta kallo dan ya fahimci baiwa ce ita. Furan hannunta ne ya faɗi ƙasa saboda tsabar a tsorace take sosai, jikinta har rawa yake yi ganin irin kallon da mutumin yake mata har da lashe leɓensa. Da sauri ta duka dan ɗaukan furan ta yi gaba, kawai sai jin hannunsa ta yi a ƙugunta yana shafa ta. A firgice ta ɗago tana kallonsa cike da tsoro. Me haka? Murya na rawa ta faɗa. Ya yi mata murmushin yaudara. 'Yan mata, ina son irin ki sosai, zaki zauna da ni, zan siye ki da kuɗi masu yawa na baki gata na ciyar da ke. Mamakin kalamansa ta yi sosai, kuka ne ya zo mata, ba shiri dama abin da ake faɗa kenan, yau ta shiga uku. Shigo ganin haka take sa hannunsa ya jawo ta zuwa jikinsa yana lallashinta. Yarima gaba daya wutar kansa daukewa ta yi, fushi da takaici ya mamaye zuciyarsa. Kwaf din da ke hannunsa ne ya gurgi da shi da karfi. Duk su magaji suka kalle shi da sauri cike da mamaki, ya miƙe kawai cikin bacin ran da bai san ma yana da shi ba. Yayi waje da sauri. Jariya na ta kokarin tura mutumin daga jikinta cike da tsoro. Kuka take yi sosai ganin wani irin sabon al'amari da ba taba fuskantar irin shi ba. Duk da taban da ke fuskarta, amma wannan mayan mutum sai da ya tunkare ta. Ko sunan ba sa kyamar tabo ne. Bata ankara ba sai ji ta yi an fusge mutumin cikin karfin gaske. Ta yi saurin ja da baya tana kallon yadda Yarima ke saukarwa mutumin nan tagwayen marika. Mamaki sosai ne ya rufe ta. Me yasa Yarima ya taimake ta? Wace ce ita ba kowa ba, banza baiwar mara galihu. Da ƙyar magaji amshi mutumin daga hannun Yarima, yana mamakin karfin halinsa. Gashi kuma wannan deal din da suka zo da shi da ƙyar za su samu nasara tunda Yarima ya gama kwafsa musu. Dan kasuwa kuwa ba karamin fushi yayi ba, dan kuwa kaninsa ne Yarima ya gama jibga. Sai tafi kawai ya ce musu za su ji daga gare sa idan ya shawara. Yarima ko a jikinsa suka tattara suka yi gaba. Jariya kuwa hawaye kasa daukewa suka yi daga fuskanta. Sirabu ne ke ta lallashinta. Ko da suka dawo masaukin su, Yarima kwanciya kawai yayi akan gado yana jin wani abu a cikin zuciyarsa. Tambayar kansa yayi me dalili na kare mutuncin wannan yarinyar. Duk yadda ya so ya gano dalilin sa ya gaza ganuwa. Magadi ne ya shigo yana kallon sa, kai kawai ya girgiza, zama ya kusa da shi ya ce gobe da sassafe za mu koma tunda dai mun zo mun yi abin da ya kawo mu. Sai dai a tunanina kai ma ka san abin da ka aikata ba zai. Yarima ya tsayar da shi. Na sani magaji ba zai amince da dil din mu ba, amma ina so dan Allah kada wannan labari ya kai ga su mai martaba ko umma. Magaji ya gida kai, kada ka damu, zan gargaɗi dukkanin bayan da muka ji da su. Yarima ya ce yauwa, sannan ya koma ya sake kwanciyarsa. Magaji ya miƙe ya fita cike da tambayoyi a cikin zuciyarsa. To har dare ya tsala sosai, Juwariya na takura a gefe tana fitar da kwalla. Sai yanzu ne ta fuskanci duk abubuwan da su umman take faɗa masa. Ita dai tsoro take ji sosai. Addu'ar ta ɗaya, Allah ya sa gobe ne komawar su ta koma rumfar bayi wajen su ummanta masu santa. Allah kaɗai ya san halin da za su shiga idan suka ci abin da ya faru da ita a yau. To anan za mu dakata a wannan sashi na kundin hikaya, sai idan Allah ya kama shiri na gaba za ku je mu dauke da ci gaban labarin. To an gaishe ki 'yar mutanen Ajumawa, za kuma mu koma ga Rabi'atu Abdurrahman Hassan domin kawo mana sakonnin ra'ayoyin masu sauraro da suka turo mana a shirinmu da ya gabata. Sako na farko daga Hassana Salisu karamar hukumar Ungwaggo cewa take kai duniya ina zaki da mu, Allah ya sa mu dace, amin. Ina yi wa Amasko Radio fatan alkhairi. Sai kuma wannan sakon da yake cewa ya kamata mu kasance masu yi wa juna uzuri saboda Allah yana son masu yin afuwa da yafiya. Sako daga Mrs. MJ Ummita Sharifai. Sai kuma
wannan sakon da yake cewa salam kundin hikaya yana burge ni daga Kabiru Pilas mun jibir mai Chelsea. Sai kuma wannan sakon da yake cewa fatan alkhairi a gare ku daga Hassan na Usaini yayan gamba yan awaki. Wannan sakon shi ma haka yake cewa salam hadimin rikicin duniya muna tare da ku a koda yaushe. Sako daga makaman a Moscow Radio Abubakar Abdullahi Olliwan Gaya. Sai wannan sakon da yake cewa haba hajiya gwamnati bayan janye tallafin man fetur da kika yi wanda ya sa mutane shiga cikin halin kakanikayi yanzu kuma an dawo kan data da katin waya. Dama ya lafiyar kura balle ta yi hauka to Allah ya kyauta. Sako daga Ummi Ya'u Muhammad Albasu. Sai kuma wannan sakon da ya ce kowa ya yi nagari dan kansa daga Hajiya Hauwa Wanzan Sharifai. Sai kuma wannan sakon da yake cewa to gyara kayanka dai baya zama sauke mu raba. Sako daga Alhaji Hamza Rabi'u Sanata Rogo kasuwar Sabon Gari layin Milo. Sai wannan sakon da yake cewa Allah ya tsare tsakanin nagari da mugu amin. Sako daga Ibrahim mai fiyo wata kofar Wambai. Sai wannan sakon da yake cewa muna yaba wa matashin da ya daina shaye-shaye Allah ya taimaka amin. Sako daga Honorable Kabiru Musa Makoda. Sai wannan sakon da ya ce lokaci dai yana ta ci gaba da karatowa wanda za mu ajiye wayoyinmu da ababen hannuwanmu mu koma ziyara kafa da kafa domin abin da hukumomin kasar nan suke nufi kenan. Sako daga Hassan S Umar Kantama. Sai wannan sakon da yake cewa salam rikicin duniya wayo rayuwa wannan amarya muna nan ku rabu ku dawo kuna mu'amala ku tuba ga Allah. Sako daga Khadija A Abasawa. Sai wannan sakon da yake cewa ba ma goyon bayan ƙara ƙudurin kira da data saboda hakan ma service baya ishen mu. Sako daga Rabi'u Musa mai jarida kofar Wambai. Sai wannan sakon da yake cewa barayin babura Allah ya tona asirinku a yi muku hukunci mai kyau. Sai wannan sakon da yake cewa salam a Moscow Radio ina muku fatan alkhairi Allah ya kiyaye mu. Sako daga Sadiku Darmanawa. To iyakacin abin da za mu dauka daga bangaren sakonni kenan sai a tara lokaci na gaba domin jin mu da wasu sakonnin naku. To mai sauraro kai ma dai kana da damar ci gaba da aiko sakonnin ra'ayoyinku akan labarin da ya fi ɗaukan hankalinku a cikin shirin namu na rikicin duniya ta lambar waya 09099303070 da fatan za a kiyaye kira sako kawai za a turo. Da haka ne kuma shirin namu na rikicin duniya na wannan rana zai tsahirta. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kammalar shirin musamman ma Bashir Idris Ungogo da Hajar Adam Ladan 'yar mutanen Ajumawa sai kuma Rabi'atu Abdurrahman Hassan. Ni Mustapha bin Adam da na shirya na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.